to haka sai in zo a yi maganar bikin mu da ke. Wuyarta in shiga in yi fina-finai manya. Shikenan sai in dawo a yi maganar bikin mu da ke. Wallahi gani nake irin ka tafi za ka manta. Wa! In manta da ke? Allah ya sauke. Ai ba mutunci wa an tafi maka da kare. Haba, ina ai ba zan manta da ke ba. Yanzu Allah ya sa. Amin. Amin. Saboda haka abin da nake so da ke kenan. Kuma Laure, idan na shiga Kano, Allah ya taimake ni. Na cika burina. Kuma a ce bikinmu ya zo. Za ki ga 'yan wasan Hausa. Wanda biki taba gani ba za ki gansu. Kin ga tun daga kan sarki Ali Nuhu. Da gaske? Kware kuwa. Za su zo ƙauye? Kware kuwa. Tun daga kan Ibrahimu Mandawari. Tun daga kan Sa'idu Sani Sa'idu. Sa'idu din to ai kuma barin gaya miki. Ina wannan wanda yake kuka a waka wanda suka sahi a ragar kaunawai yake kuka. To hadda shi za a zo. Adam Zango. Oi, ake Adam Zango. Kwarai kuwa. Allah sai. To kai in tambaye ka, in aka saka ka kai kukan irin nasu zaka iya? Zan iya mana. To zaka tana kai kuka. Ya me zan tuna? Tuna zan yi sanda aka sace mun bunsuruna. Yaya nai? Kawai sai na fashe da kuka. Kin san har yau ba a taba abin da ya bata rai ba, irin satan mun bunsuru da aka yi. Sai in tuna yaushe aka satan mun bunsuruna, kawai sai in yi kuka. Kuma yadda zaki san cewa ina tare da ke har abadan abidina dimin da'ima. Rike wannan ki gani. Menene nan? Salumi. Salumi. To rike salula. Dan ki tabbatar da cewa na baki salula ba zan miki salula ba. Kin fahimta? Rike ta zaki in na je Kano mu rinka waya ni da ki. To kai kuma da me zaka dinga amfani tun da ka bani wannan? Haba. Dan asara a ce na shiga Kano na zama dan fim ban yi Blackberry ba. Ai an yi asara. Ita kuma wata sabuwar waya ce Blackberry. To waya ce Blackberry. Ka ga mutum iganka. Kana kallon mutum yana kallon ka, kana jin mutum yana jin ka. Kwarai kuwa. Saboda haka zan tafi gida in je in shirya kayayyaki na. Sai dai in ce Allah ya kaddara saduwar mu da ke. Allah ya dawo da kai. Amin. Wai irin dan kallon soyayyan nan. Matis ba? Na tutura rufi farkon dafa inji